Assalamu alaikum warahmatullah. Bayani akan yanda ake amfani da course a website ɗin Ashwar Academy Hausa bayan an siya. Wanda bai kalli bidiyon yanda ake siyan course ba, yana da kyau ya fara kalla kafin ya fahimci abin. Idan kuma ka kalli yanda ake siya, to wannan zai ma amfani. Shine yanda ake amfani da course ɗin bayan an siya, ya ake cin moriyarsa. To zaka danna shi ma enroll. Already idan kana da account, ko da yake tun da ka riga ka siya ma, za mu kaddara kana da account da ba zai yi ka siya ba in baka yi register da website din ba. To nan yana loading, idan ya gama loading za mu ga me zai kawo mana. Yawwa yana tafiya network. To yanzu ya bude ma, tunda already mun yi login a ciki. To da muka bude, idan baka yi login ba zai kawo ma login ne, misali ka fita daga website din ka dawo, amma already yanzu muna login kawai ya bude mana. To wannan bidiyon ta farko ta tallace, kar mutum ya damu da ita, wannan tallan kamfani ne da suke sakawa. Amma gashi nan kamar misali, daman course din sunan shi koyan harshen Larabci 001. To gashi nan mun ga bidiyo ta farko, yadda ake gabatar da kai a harshen Larabci 001, yadda ake gabatar da kai a harshen Larabci 002. To duk wanda kake so ka kalla zaka danna ta ne. Misali kana so ka ga sunan bidiyoyin kana ta yin ƙasa, sai ka zaɓi zaka duba misali durusu 001, sai ka danna. In ka danna ga ta canza kala, to zaka gangaro ƙasa ne. In ka gangaro ƙasa za ga inda bidiyon take. Already daman ka danna ta, to zai bude ma. To nan gurin in kana so kai downloading, zaka ga download video, akwai na farko kuma watch. To shi zaka danna watch. Idan ka danna watch zai bude ma. Yawa gashi nan ka zaka yi play, sai ka danna tsakiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya fara play, ina son tsaya sai yi pause. Sannan kana so ka bude cika screen, ga wani abu nan daga ƙasa nan mai siffa wani akwati wani dan gida haka kusa da speaker nan, sai ka danna shi. Misali kun ga yanzu ya cika screen, zaka ci gaba da yau ne zamu fara wannan littafi. Hakan kana so ka mai shi karami kamar yadda yake gashi nan abin shi ma kusa da speaker a nan ƙasa. Za ka zo, kun ga na danna ya koma. To wannan dai shine da ake amfani da course. In ka gama kai back ka koma baya. Yawwa zai kawo ka gurin sauran bidiyoyin, sai ka ƙara zaɓar bidiyo ta gaba da kake buƙata. Gashi nan dai yanzu yana ta loading, zai kawo mu ga wajen. Yana ta loading saboda network da yanayin nauyi na irin shafin da yake da shi na bidiyoyin nan. Yawwa yana ta tafiya, muna jira mu ga me zai kasance. Yau gashi nan yanzu ya dawo. In kana so ƙara kallon wata bidiyon daban, nan ma sai ka danna ta. Amma dai kamar yadda aka tsara course ɗin, yanda zai fi ma daga bidiyon da take farko, in ka gama sai ka kalli ta biyu. Shine yanda zaka fi fahimtar abin, ba wai ka riƙa tsallan baɗake. Wannan kawai na gwada misali ne.